Idan fa harkan malintan nan take, wallahi can zan kira mai gida. Wallahi can gurin mai gida na Alhaji Abdulrahman sai na dawo. Zan koma nima ko shara hanya ne in samu. Kaga wannan hulan ma ai wancan shekaran ya aiko min ita, amma yanzu nan kawai sai in koma can ko shara hanya na samu sai in dan rinka yi. Mutane za su bada ma abin yayi wuya. Wallahi sai neman fatawa tsiya, amma kuma babu abin sadaka. Allah ya sa mu dace. Kai ga damuna ta yi. Assalamu alaikum. Salamu. Allah gafarta malam. Akarmakallahu. Madalla. Allah gafarta malam. Aliti. Kaga malamai ga maga da annabawa. Aliti, barka da zuwa. Allah sarki. Zauna. Allah gafarta malam. Madalla. Ya aiki. Lafiya. Madalla. Malam. Madalla. Ma gaisa da malamai. Da sai ka bani hannu. Ma gaisa da mahaba ai in kaga muna sha hannu da mahaba ai kuma to a sha hannu da malam kuma ai ba Allah babiyayya. Kuma fa babiyayya. Babiya duk kullum muna girmama na gaba da mu. Yawwa. Allah sarki. Yawwa. To ala kullu halin malam. Na'am. Ya aiki a jama'a. Alhamdulillah. Ya ibada. Alhamdulillah. Madalla. Ta nake ma baka gidan ku an tafi can wajen abin nan. Ina nan. Allah sarki. Ka san da yake maka dan je aka yi takara, aka dan abin ga sai a dawo a dan huta. Allah sarki. Allah sarki. Madalla. Me yake tafi da kai? Ana cikin yau. Allah gafarta malam. Dama tambaya na zo da ita guda uku. Allah ya sa na sani. Ka san ku malamai? Dama ai fara a rasa fatawa. Madalla. Na'am. Madalla. To dama muna dan so ne mu dan ji larabci, dalilin da yasa muka ce to tun mun fara koyon larabci ga malamai a gari. Madalla. Madalla. To tambaya na ne na farko malam sunan ruwan famfo da larabci. Ruwan famfo da larabci. Ruwan famfo da larabci mu a ƙasa irin kasan larabawa kai sun kasu kashi. Mu a larabawa irin na kanya. Ruwan famfo an kan kira shi alma'ul famfa'un. Alma'ul. Da kaɗan dai bai ta gama sakewa ba. Allah sarki. Allah sarki. Larabcin na can kanyan kenan. Yaba. Allah sarki. Allah saka akwai alaka tsakanin Laraba da Hausawa. Akwai shi. To yayi kyau malam na rike. Yaba. To kuma malam sai tambaya ta biyu. Masha Allah. Idan mutum ya samu ci gaba a rayuwa kamar ka je wurin aiki akan dan samu ƙarin girma ko dan abin nan dai na ƙarin rayuwa. Ce a na wannan ya samu ci gaba. Ko? Sai idan mukan ce idan mutum ya dan samu kamar ƙarin girma ko wani abu a gurin aiki ko mutum ya dan samu wani abu mukan ce a mun samu ci gaba. To ita wannan kalmar ta an samu ci gaba nake so in san da larabci. To da larabci in zaka ce na ci gaba kuma na samu ci gaba. To ai bai sake ba. Sai ka ce inni akalil amama. Inni akalil amama. Da kalal inni akalil amama. Wato na ci gaba kenan. Inni akalil amama. Akalul amama. Akalil amama. Kace larabcin ma da wahala. Ado kuma yaran annabi ne fa. Ai dole ne a dage. Dole a dage. Dole a dage. To malam sai tambaya ta uku. Alhamdulillah. To sai kuma akarmakallahu. Yawa. Sunan wutan nefa. Wutan nefa da larabci? Wutan nefa. Wutan nefa da larabci. Wutan nefa da larabci. Alnaru nefiya. Alnaru nefiya. Alnaru kibiya. A'a. Alnaru kibiya. Alnaru. Naru. Nefiya. Kibiya. Nefiya. Nefiya. Haka. To shi kenan zan da ya rike saboda na dawo dai a karamakallahu. To ka san na dai sha hannu da malam yau dai saboda ba matsala ba matsala. Allah sarki. To shi kenan to sai an jima. To madalla. Sai an jima. To shi kenan. To in za a dawo sai an so min kanwa. To ya malam ka ce mai ne alnaru nefiya. To madalla. To madalla. To sai an jima. Madalla. Yawa. Madalla. Sai neman fatawa yan garin nan amma babu sadaka. Sai neman fatawa. Wallahi Saudiya zan koma. Allah Saudiya zan koma. Kaga can ina huce in ta kafa kaza. Ai kuma Allah ya sa mu dace.